Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Yau muna staking din tumatur ne. Wato muna bashi support ko kuma in ce me ake cewa da Hausa? To support. To wato wannan shi ake kira staking. Wato abin da muke shine kun gani? Daga nan za a sa wannan zaren buhun. Za a sa wannan zaren buhun sai a kulla a dauro shi daga tushen tumatur ayi azazzarge. To azazzarge wannan kullin na zugewa din nan. So idan aka kulla sai a ja shi sai a daura shi kamar yadda kuka ga yana daurawa a sama. Eh wato sai a daura shi a can sama. To wannan amfanin shi shine ya ba tumaturin support wato kamar ya zama shi kamar ginshiki kenan inda zai abin nan zai jingina. Saboda idan ya fara yaya ba zai rika faduwa ba. Zai abin nan zai tangale shi kenan dan shi wannan tumatur da kuke gani mai tsawo ne. To zai ta tsawo yana tafiya to a hankali as yana ƙara tsawo sai a zo a yi ta laulaya shi kun ga da aka laulaya zaren bukun a jikin shi haka za a yi ta laulaya shi yana ƙara tsawo ana ƙara bin zaren ana laulaya jikin shi saboda ya samu abin nan majingina kenan wannan tumaturin da kuke gani sunan shi platinum F1 kenan daga Israel seeds variety ne ko kuma in ce species ne mai kyau wanda shi da rani da damina kun san tumatur masli an san tumatur baya yi da kyau a damina to shi wannan bai da matsala rani da damina duk yake yi ruwa baya takura mishi to shi wannan tumatur haka yake yanzu yayi sati uku kenan da muka saka shi a cikin buhuwa yanzu kun ga gashi har ya fara sanya yaya ma gashi har ya kunshi fulawa kun ga nan zuwa gobe jibi fulawar nan za ta bude to kun ga alamun yaya kenan to duk gashi dai kun ga mun yadda muka yi staking to haka tumatur yana son wannan staking din saboda zai hana shi faduwa saboda wannan faduwan da yake yi idan yayan suka fito suna taba kasa ita kasa tana bashi infection sai kaga yayan suna ruba sai kaga ba kowanne bane ba kowanne dan bane zaka same shi da kyau sai kaga wasu suna ribewa wasu kuma kwari su harbe su da sauransu to shine amfanin staking yawa kun san kuma idan yayan suka fito da yake shi yana manyan yaya to zai sa yayi nauyi in ba staking din nan ba yana ma iya karyewa da sauransu to amfanin staking kenan dai kun ga yadda ake staking jama'a so da fatar kuma za ku gwada a tumatiranku a gonakinku kuma ku koyi yadda ake yin staking masha Allah kun ga staking kenan